taron. Washegari da safe da fitar rana wani abu mai ban mamaki ya faru wanda ba a taɓa gani ba. Alhaji Musa ya farka daga baccinsa mai cike da jin daɗi, amma sai ya ji wani abu da ba daidai ba. Ya tashi ya kalli jikinsa sai ya ga cewa ya zama mace. Ya firgita ya fara ihu. A lokaci guda matan nasa biyu, Magajiya da Ladi, su ma suka farka daga nasu baccin, kuma su ma sun ji canji. Gabaki ɗayansu suka kalli jikinsu sai suka ga gaba ɗayansu sun dawo maza. A wani ƙauye akwai wani babban mutum mai arziki mai suna Alhaji Musa. Alhaji Musa yana da mata guda biyu. Uwar gidan ita ce Magajiya, ta haifa masa 'ya'ya guda 3, sai kuma amarya Ladi, wacce ita a lokacin ba ta da yara. Abin takaici, Alhaji Musa koyaushe idan ya dawo daga kasuwa sai ya fara shiga ɗakin Ladi. Sosai yake ba ta kulawa, yana matuƙar ji da ita, yana kawo mata kyaututtuka masu kyau kuma masu daɗi, ya kuma ba ta abinci mai daɗi. Amma idan ya je ɗakin Magajiya ba zai zauna da yawa ba, kuma wani lokacin ma sai ya kawo mata abinci wanda ya ci ya rage, ita da 'ya'yanta. Haka zai bar ta cikin ɓacin rai. Magajiya da 'ya'yanta suna cikin baƙin ciki sosai. Kullum za ka ga fuskokinsu cike da damuwa, kuma jikinsu bai da ƙarfi da kuzari saboda rashin abinci mai gina jiki. Bayan da Ladi ta tara 'ya'ya, koyaushe idan 'ya'yanta suka fito da safe za ka gan su da kayan wasa, amma 'ya'yan Magajiya ba su da komai da suke wasa, sai dai su yi ta kallon su suna jin babu daɗi a ransu. Sai dai Magajiya tana rungume 'ya'yanta a jikinta, tana ba su kulawa da ƙarfafa musu gwiwa. Akan wata rana sai labari. Wata rana ƙaramin ɗan Magajiya mai suna Usman ya fara kuka mai tsanani saboda yunwa. Ya gaji da jin yunwa kullum, kuka yake yi sosai, babu ji babu gani, yayin da hankalin Magajiya ya tashi, amma sai ta kasa hana shi kukan, saboda tana ganin wannan mafita ce da zai iya samun abinci a gun babansa. Haruna kuwa yana zaune a ɗakin Ladi, yana cin abinci mai daɗi, ya ji kukan Usman, amma ya yi kurum kamar bai ji ba. Sai dai Ladi ta fito a fusace ta daka masa tsawa, tana cewa, kai Usman kai min shiru, idan ba haka ba zan yi maka dukan tsiya wallahi. Ba za ka dami mutane a cikin wannan lokaci ba. Usman ya tsorata da tsawar da ta yi mai, amma yunwar da yake ji ta fi ƙarfin tsoron da ta bashi, don haka ya ci gaba da kukansa. Magajiya ta jawo ɗanta kusa da ita, ta rungume shi, tana mai cewa, kada ka damu Usman, Allah yana gani. Cikin wasu makonni masu zuwa, Ladi ta ci gaba da yin abin da take so a cikin wannan gida. Babu abin da ya dame ta da Magajiya, domin ba ta tausaya mata a matsayinta na 'yar uwarta mace. Koyaushe ana nuna mata fifiko, ita kuma an mai da ita tamkar bora a cikin gidan. Don haka Magajiya da 'ya'yanta suka haɗa kai suka duƙufa wajen addu'a da neman zaɓin Allah da kuma mafita. Ita kuwa Ladi da mijinta suka ci gaba da rayuwarsu yadda suke so, cikin bautar da Magajiya. Wata rana Ladi ta girka masa abinci mai ɗan karen daɗi, inda ta cika tukunya, ta zuzzuba abincin kowa ya ci ya ƙoshi a cikin 'ya'yanta. Sannan ragowar ta cika filas ta ba wa mijinta. Bayan ya dawo, Alhaji Musa yana zaune a ɗakinta, ya ci abinci sosai ya ƙoshi, inda take a nan bacci ya kama shi. Alhaji Musa ya ci abincinsa ya ƙoshi cikin farin ciki da annashuwa. Bayan sun gama cin abincin, Alhaji Musa ya ji gajiya ta kama shi, kuma ya fara gyangyaɗi a falo. A hankali ya faɗa bacci mai nauyi. Magajiya ta leƙo falon, ta ga yadda Alhaji Musa yake bacci, ta koma ɗakinta, ta kira 'ya'yanta su duka. Ta ce, ya ku 'ya'yana, da murya mai sanyi amma cike da rauni, ta ce musu, na san muna cikin wahala, amma kada mu yanke ƙauna. Kullum ina yin addu'a ga Allah, yanzu zan ƙara yin addu'a mai ƙarfi, kuma na tabbata Allah zai canza mana halin da muke ciki, zai nuna wa kowa gaskiya. Ta yi addu'a mai tsawo, tana roƙon Allah ya nuna adalci ga 'ya'yanta, sannan kuma suka shafa addu'ar ita da yaran. Washegari da safe da fitar rana wani abu mai ban mamaki ya faru, wanda ba a taɓa gani ba. Alhaji Musa ya farka daga baccinsa mai cike da jin daɗi, amma sai ya ji wani abu da ba daidai ba. Ya tashi ya kalli jikinsa sai ya ga cewa ya zama mace. Ya firgita ya fara ihu. A lokaci guda
matan nasa biyu, Magajiya da Ladi, su ma suka farka daga nasu baccin, kuma su ma sun ji canji. Gabaki ɗayansu suka kalli jikinsu, sai suka ga gaba ɗayansu sun dawo maza. Magajiya da Ladi sun dawo maza, yayin da shi kuma Alhaji ya koma mace. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi na. Magajiya yanzu ta zama mutum mai ƙarfi, wanda ita ce ta zama a matsayin Alhaji, yayin da take ba shi kulawa, bata nuna masa horo kamar yadda ya mata ba, shi kuma ya koma a matsayin ita. Haka ta dinga mai gata, tana dafa mai abinci mai daɗi, yayin da ita kuma Ladi tana zaune a gefe a matsayin namiji, ta kasa yin komai sai kuka. Alhaji ya yi matuƙar baƙin ciki da takaicin kasancewarsa mace, ga shi dai ya dawo sai dai a nemo a bashi, yayin da ita kuma Magajiya take ta rayuwa a matsayin namiji ba tare da jin komai ba, tana kyautatawa kowa a gidan, 'ya'yanta sun samu gata da farin ciki. Amma fa Ladi duk da tana namiji, tana matuƙar mamakin yadda Magajiya da ta zama namiji take kyautatawa Alhaji Musa a matsayin mace, domin shi a da take mace bai taimaka mata ba, amma saboda kyawun zuciyarta yau ga shi ita take riƙe gidan. Komai ya yi wa Alhaji wahala, Alhaji yanzu ya koma mace. Matsaloli sosai Alhaji yake fuskanta a wannan rayuwa da ya tsinci kansa, don haka ya yi nadama sosai akan abin da yake aikatawa. A cikin wannan yanayi, canjin Alhaji Musa ya fara fahimtar abin da Magajiya ke yi masa, ya gane kuransa, kuma ya gane cewa ita ce mai son sa tsakani da Allah, domin ita bata guje shi a halin da yake ciki ba, kuma ya ga yadda Magajiya take kula da shi, da a yanzu yake a matsayin namiji. Ya zama mai kirki da kulawa, wadda a yanzu Magajiya take a matsayin namiji. Alhaji Musa ya yi matuƙar mamaki da yadda Magajiya a matsayin namiji take kula da shi, wanda shi a da bai yi mata ba. Musa ya fara kuka yana roƙon Allah ya dawo da shi asalin halittarsa, domin lallai ya san wannan ishara ce aka nuna mai. A hankali bayan kwanaki da yawa na rayuwa sun shuɗe, Allah ya amsa addu'ar Magajiya, wadda ita ma ta duƙufa akan ta dawo asalin halittarta ta mace, da Alhaji Musa ma ya koma namiji. Sai ga shi kuwa cikin ikon Allah, Alhaji Musa ya dawo namiji, Magajiya da Ladi ma sun dawo matansu. Alhaji Musa ya yi farin ciki sosai, kuma ya sauya halinsa gaba ɗaya, ya gane kuskurensa, kuma ya yi alƙawarin ba zai ƙara yin abin da yake mata ba, zai musu adalci a matsayinsu na matansa. Daga wannan rana Alhaji Musa ya riƙa kula da Magajiya da Ladi da adalci, ya ba su abinci iri ɗaya, kuma ya musu kyaututtuka iri ɗaya, ya kuma kula da 'ya'yan Magajiya da kulawa mafi muhimmanci kamar yadda yake kula da 'ya'yan Ladi. Gidansu ya koma cike da farin ciki da zaman lafiya. Labarin ya bazu a faɗin ƙauyen, kuma kowa ya koyi darasi daga Alhaji Musa saboda abin da ya faru da shi.